wallahi abokina garin nan ana kaso sofa wallahi. wallahi ya ta tsara Allah kuma ya tsara Allah wannan ana jiki sosai ina ga mu. wannan wallahi sai du ai wallahi kuma ya tsara wallahi kuma ya wuta. Ni fa ina ga ma ina ga wata na ɗaya ban ci komai ba wallahi ba abin da na ci. Subhanallah. Wallahi Allah kenan. Lalle ga sati na ɗaya wallahi ma abin da na ci wallahi. Nan ciki na koyin da yake ciwo kai ina karɓar jiki fa abokina fa. Ya sauki wallahi yunwa ce. Allah ina karɓar jiki sosai. Yunwa ce wallahi. Lafiya abokina. Hai subhanallah lafiya. Lafiya abokina ka faruwa. Ina Allah ga jin barka likita barka likita Allah mun ci da kaji barka likita mun ci da wani likita Allah ta baka Allah ta baka wannan Allah menene wai wallahi ba lafiya wallahi muna zo ne wallahi ya fadi wallahi ciki ne ya fadi wallahi yunwa ce ka taimaka mana Allah mu me wani taimako mu aikin mu ne a burin mu mutane su fadi mu musu gyara Allah ya taimaka Allah ya taimaka Allah ya taimaka Allah da mu je ko yana Allah ka shi Allah ka shi Allah ta bako Allah ka shi mu haude isa amma wannan fa da kake ganin shi ko da shi ce ba ta da lafiya ko da shi ce ta zo haihuwa dan Allah ta ya mutu a dole sai mun yanka cikin dole sai mun yanka cikin mun zaro inda zai warke ai mai inda zai warke ba inda zai ai mai inda zai warke ai baka da wata matsala Allah ya sauyi Allah ta maka mai baka da wata matsala zai warke kai likita wannan kofa kayan aiki ne Allah ya tsallako nan tsallako kun ga wannan da neman hanci jini tare ka tare jini ka tare jini na tare duba ga bai mutu ba ya mutu Allah ya mutu inna lillahi wa inna ilaihi ba ai nasara ba Allah ya ji kan mutu ko ya Allah ya wallahi to ba ai nasara ba na kaya na ware ba ne ba nasara ba wallahi kai wadan uwa ce ba nasara ba to Allah ya ji kan kawai What?